Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka AD Jos TV. So dan uwa, idan yau ne zuwanka na farko wannan channel din, muna so ka daure ka danna mana subscribing, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun daura sabon bidiyo. So kamar yadda kuka gani a title din bidiyon namu, bidiyon mu na yau zai muku magana ne akan yadda zaka dawo da wani hoto ko bidiyo da ka taba turawa ta WhatsApp bayan ka goge shi daga wayanka. Alal misali, a ce ka taba tura ma wani abokinka wani hoto, bayan ka tura mai sai ka goge, to daga baya sai kuma kana son wannan hoton ka tambaye shi, shi ma ya ce ya goge. To a cikin wannan bidiyon zamu nuna maka yadda zaka je ka dawo da wannan hoton naka ko kuma wannan bidiyon. Sannan kuma idan akwai wasu stiku na WhatsApp wanda kake so ka ajiye su akan wayanka, kana ganin su a matsayin hoto har ma ka tura ma wani, to a cikin wannan bidiyon duk zamu nuna maka yadda zaka yi. Dan haka sai ka biyo mu cikin shirin. Mun gode. Folders na cikin wayanka kamar haka kenan, ka dudduba application din da zamu aiki da shi ba dauko shi ake a Google Play Store ba, akan waya yake zuwa. Sai ka duba file manager na wayanka. To kamar yadda kuke gani, mu gashi nan namu an sa file export. To idan ka shiga wannan file export din, ka bar shi ya bude haka, zai nuna maka gashi nan phone storage. Idan ka danna, zai nuna maka dukkan wani application da yake cikin wayanka, dukkan wani folder da yake cikin wayanka. Kana duddubawa sai ka nemo folder wacce aka rubuta WhatsApp, ga ta nan. Yayin da ka shiga WhatsApp, sai ka duba folder media na saman nan, wannan kenan na sama, sai ka shiga media. To idan ka shiga media, gashi nan inda aka sa WhatsApp audio din nan, idan ka shiga ga send ga private shine inda aka turo ma, kana dannawa ka gansu. Kasancewar modin mun goggoge shi yasa ba za gansu ba. Idan ka shiga send, to duk wani recording ko kuma wani waka da ka tura ma wani, za ka gansu anan. Za ka gansu anan, za mu nuna maka inda za ka mayar da su waya. Nan kuma gashi nan WhatsApp and wannan gift din nan, idan ka shiga ciki, gashi ma ga private ga send, wa'anda ka taba turawa da kuma wa'anda aka taba turo ma duk zaka gansu. Mu mun goge ne, shi yasa. Gift shine irin stikun nan masu dan motsi da ake yawan turowa. To mu kasancewa mun riga da mun goge shi yasa ba za gansu ba. Daga ƙasa kuma gashi nan inda aka sa voice din nan da kuma note. Duk wani voice da kuka yi da mutane, idan ka ga kaman alamun wa'annan haka, to wa'annan duk waɗansun su voice ne, waɗansun su kuma text ne. Yawa, to kamar yadda kuka ji, dukkanin voice din da suke cikin waya kake na wanda kai a WhatsApp, su ne za su zo nan gurin su taru. Idan kana so, za ka iya mayar da su kan wayanka kana ji. Idan kuma baka bukata, sai ka goge su. So idan ka fita gaba ɗaya, ka dawo bayan ƙasan da aka sa note da kuma voice din nan, gashi nan an rubuta WhatsApp video, inda aka sa WhatsApp video folder na 4, sai ka danna. Kana shiga wannan bidiyoyi guda biyu da kuka gani daga WhatsApp, na sauke su ne daga status. Idan ka shiga send, duk wani bidiyo da ka taba turawa za ka ganshi. Kasancewar mu duk mun goggoge shi yasa ba za ku gansu ba. Private kuma wanda aka turo masu ma za ka gani, ko da bayan ka goge su daga wayanka za ka gani. Sannan sai mu je image. To idan ka shiga image, wayannan image din da kuke gani, na sauke su a status ne, kuma dukkan su ma na goge a wayana, amma kuma gashi nan suna nan. Zaka iya sauka ba a status, daga baya kuma ka ji kana marmarin dawo da shi, to kana zuwa nan gurin za ka gan shi. Idan ka shiga send, to wa'annan duk hotunan da na taba turawa ne, na taba tura wa'annan hotunan duka, shi yasa suka zo nan gurin suka zauna, kuma yawancin su ma na goge su. To da voice din da wannan din gaba ɗaya, bari mu nuna muku yanda zaka yi ka sauke su daga cikin wayanka. Misali, a ce wannan hoton, already wannan hoton na goge shi a wayana. Idan ka danna, idan ma voice ne, idan ma video ne, ka danna shi aka yi maki, daga ƙasa ga alamar copy ke nan. Idan kuma file manager na ba irin naka bane, ka duba a ƙasan zaka ga copy ko moving. Idan kai copy, zai zama ne yana WhatsApp din kuma yana wayanka. Idan kuma kai moving, ya bar kan WhatsApp zai koma kan wayanka.
to mu ma bari mu yi moving saboda mu tabbatar muku idan gashi nan mun danna alamar moving. To idan ka danna moving sai ka dawo gaba daya nan zaka zaɓi folder kenan wanda zaka mayar da shi. To bari mu sa shi a wannan folder namu zanda. Idan ka shiga kawai sai ka aje shi a ƙasan folder. Kun gani, ku kula da kyau ba za ku ga wannan hoton namu a cikin hotunan mu na zanda ba, baya ciki. To amma yanzu da ƙasan ga alamar past nan na danna past, yanzu ya koma ciki. In mun gama za mu nuna muku shi a cikin gallery din mu. So yayin da ka gama sai ka fita gaba daya, sai ka koma wannan folder naka na WhatsApp din kenan. Mun nuna maka yanda zaka sauke hoton ka mayar da shi kan wayanka, in ma voice ne in ma video ne, da anan zaka sauke su. Sauran kuma gashi nan profile pictures da wallpaper din nan, hotunan da ka taba canjawa na background din profile, gashi nan WhatsApp stickers. Idan ka danna stickers din su ma kun gan su duka, wannan WhatsApp stickers da suke kan WhatsApp ina ne, ko ka goge su in dai an taba turo maka suna nan gurin, zaka iya sauke su a cikin wayanka kenan. Kamar misali wannan sticker, idan na buɗe sticker gashi nan ya nuna mun, to ina so mu yadda sticker nan kan wayana yanda nayi na hoton, bari ku gani. Sai na shiga nayi moving, shi ma bari mu kai shi folder namu mai suna zanda. So zaka nemo folder ka mai suna zanda, amma ba dole sai zandan ba fa, mu muna sawa nan ne saboda yafi mana sauri. Yayin da shi ma kai moving din shi sai ka dawo ka shiga wannan folder naka na WhatsApp. To wannan shine duka, gashi na su status, su voice, ai kun ji ma irin wannan din. To duk wani wannan da kai zaka gan shi a nan gurin, kan mai dauka ka mayar da shi wayanka ka ci gaba da amfani da shi. To bayan ka kammala, yanzu zamu je gallery din wayan namu kenan. Kamar yanzu ka fita haka gaba daya, sai ka shiga gallery. Idan muka shiga gallery sai mu duba wannan folder namu mai suna zanda. Kun gani, idan muka shiga zanda ga wannan hoton da muka dawo da shi, kun gan shi gashi nan akan wayan mu, wanda kuka kula da babu. Sannan sai sticker ita ma da muka yi moving ɗinta zuwa wannan folder, ga sticker namu nan kun ganta. To duk wani abu da kai moving zai dawo kan wayan ka ya zauna. Haka mun gode da bamu lokacin ku da kuka yi domin sauraron mu. Wassalam.